rashin hanyoyi, hatta wutar lantarkin nan da za ka ji ƙasashen da ka fi su a ce maka duk mai shekaru na bai taɓa ganin an ɗauke wuta ba. Wai akwai ƙasar da za ka ji an ce, don mu sai dai mu ce wai, ka ji an ce wai ga wata ƙasa, wai in dai mutum sa'a na ne, to da wayansa dai bai taɓa ganin an ɗauke wuta ba. Da abin da ya shafi matsalolin hanyoyi duka, banda matsalar cin hanci, in dai mun yadda cewa waɗannan matsalolin su ne suka haɗu suka jefa talaka a halin da yake ciki, kuma rashin shugabanci ne ya haifar da su, to a nan abu biyu ya faru. Na farko, shugaba Muhammadu Buhari shi ne mutumin da talakan Najeriya ya taɓa yi wa kyakkyawan zaton da bai taɓa yi wa wani ba tun da ake siyasa a tarihin Najeriya. Ba zan ce iya wayona ba, saboda abin da tarihi ma ya haddace ya nuna cewa ba a taɓa yin wani ɗan siyasa wanda tsurar talaka yake jin cewa in ya samu dama wahalarsa ta ƙare, rashin ci gaba ya ƙare, tsadar rayuwa ta ƙare, masifu sun ƙare, ba a taɓa wanda talaka isawa wannan rai ɗin kamar Buhari ba. Allah ya bai shugaba Muhammadu Buhari dama a shekara ta ɗaya da ta biyu, masu gajan haƙuri sun fara yin ƙorafi, har ma waɗansu daga cikin malamanmu da sarakunanmu da dai masu hankali daga cikin mutanenmu suka ringa kwantar da hankalin cewa bai kamata a yi gaggawa ba, lalle gyaran yana buƙatar a bashi lokaci. Har aka zo ya ƙare tainuwa guda, masu hankali da haƙurin cikinmu suna ƙara dandanne mutane suna cewa su yi haƙuri, kuma haka suka yi, ko ka ƙi ko ka so. Haƙurin da mutane suka yi da uzurin da suka bai Buhari shi ne yasa suka ƙara zaɓen shi a karo na biyu, saboda sun yarda cewa a karon farko ba gazawa ya yi ba, lokacin ne ya yi maka kaɗan, don haka a ƙara mar, domin ba maguɗi ya yi ba, ana sa ran ci ya yi. Aka ƙara zaɓen Buhari, kowa ya gani. Ita ma wannan taino duk abin da za ka iya faɗi a kanta za ka iya faɗi, don ta riga ta ƙare. Duk abin da gwamnatin Buhari ba ta yi a baya ba, a nan gaba ba za ta yi shi ba. Sai dai idan a baya an ce wane ya yi gajan haƙuri, to wanda ya soki wannan gwamnatin a yanzu shi kuma ba mu san me za a ce ya yi ba. Amma dai abin da yake fitowa fili, babu wani ɗan takara wato babu wani nau'i na ci gaba a rayuwar talaka da za ka ce ya samu a ita wannan gwamnatin da yake sa wa rai. Ba za ka ce ga wani tsuran ci gaba da wata ni'ima da talaka ga ciki wacce kafin Buhari ya hau baya cikinta ba. Kamar Obasanjo da Jonathan da suka shugabanci da wayanmu, ko da ba a ji daɗi ba a mulkinsu, ko da talaka ya yi ƙorafi, wannan karka damu, dama talaka bai sa musu rai ba, don haka in ma daɗi aka ji tsinta aka yi, ba a sa rai ba. Shi kuma Buhari samun rai aka yi. Saboda haka idan har abin da nake iya fahimta gaskiya ne, ban fahimci kuskure ba, cewa wannan gwamnatin ta ƙare a gun talaka a banza a wofi, a gun dai talaka a banza a wofi, a gun talaka a banza a wofi, ta ƙare ta tafi. To ko shakka babu, talaka kuma maganar sa rai da zato ga baragurbin 'yan siyasa ya ƙare. Wajibi ne talaka kuma ya tsaya a wannan lokacin na 2019 da dama ta dawo hannunsa, ya tsaya ya yi duba na tsanaki, kuma ya ga wane ne shugaban da yake jin cewa in ya zaɓe shi ba sa rai ba ne, ya yi an gani, iya da ƙoƙarin amana da kamantawa. Ba ina nufin yana shugabanci irin na Sayyidina Umar ba, a'a, ma'ana dai ya fi sauran baragurbin. To talaka sai iwa kansa alƙalanci, sai ya ɗauki wannan al'amarin zai iya bashi wato sakamakon da yake so. A yanzu a 'yan takarkarin da suke iya fitowa fili, duk ko basarake ko malami ko talaka, in dai ba wata buƙatarsa zai kare ba, in dai ba wata miyarsa zai gyara ba, in dai ba karen farauta ba ne da ike wa waɗansu farauta, in dai makomar al'umma zai kalla, da makomar ƙananan yaran da ake haifa da masu tasowa, da makomar ɗalibai da marasa lafiya, in dai makomar talaka zai kalla, ya kalli girman Allah, ya san cewa abin da i bayyana gare mu na zahiri ba na zato ba,
ba ka da ɗan takara a wannan lokacin wanda yake da quality da nagarta da ƙwarewa da ƙoƙarin kamanta amana ko da ba irin ta Umar ba, kamar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba ka da matsala da shi a tunanin iliminsa, ba a rigima akan ya yi sakandare ko bai sakandare ba, PhD ne da shi. Ba a rigima akan ya ma san siyasar ko bai santa ba. Ya riƙe dukkan mukaman da ake riƙewa a samu ƙwarewa fiye da sauran 'yan takara din. Domin ya yi mulki ba mataimaki ba. Domin wanda yi mataimaki kowa ya sani kamar yadda shi Kwankwason ya faɗa, ko shakka babu safaya taya ne. Tun daga lokal government ɗinku in ka duba mataimakin ciyaman ɗinku kai ka san hoto ne. Kuma in ka ɗauki mataimakin gwamna a kowace jiha kai ka san hoto ne. Ba shi da abin da za a yi na gazawa a ce shi ne ya gaza, sai dai ka zargi gwamna. Abin nufi mataimaki ba ka cewa ya riƙe wani mukami na ƙwarewa. Kwankwaso ba ku da matsala da ƙoƙarin kamanta amana na wajen in ya bi ya bibiya. Ba shugaban da za ka zaɓa a shekara 8 ko 7 da wani abu a zo ana shirya da shi, amma kaga an hasko shi yana dariya yana cewa yo talakan ya je ibibi kai su kotu mana. Wai ana gaya mar ɓangaren kaza ba a yi kaza ba, wai sai ya ce to a je a kai su kotu. Ma'ana shi ba ruwansa, shi fa yi musu appointment ya naɗa su, kuma doka ta bai dama in sun gaza ya canza su. Amma kowa ya gani cikin fara'a da kwanciyar hankali ba ya tayin hankali ba ya ringa yin maganganu irin wannan. Idan har za mu kalli gaskiya mu duba Allah, ko shakka babu mu gaya wa kanmu gaskiya, mu talakawa 'yan dangwale a wannan shekarar kowa ya ji cewa an yi wa dokar zaɓe gyara. Ana kyautata zato cewa hukumomi za su yi abin da ya dace a harkar zaɓe, wanda talaka ya zaɓa za a ga ya kai bantansa. To kaga yanzu kenan kai talaka in ba kai kake saya kanka wahala da masifa ba, to yanzu an miƙa ma dama a hannunka, ka yi wa kanka azaba ko ka yi wa kanka rahama. Ka duba cikin shugabannin nan, kar ka zaɓi ruɓaɓɓen mutum ko tsohon ɓarawo wanda ya azurta kansa, kuma a zo a shiga cikin mulki a ganka a Twitter ko Facebook ko gidan rediyo ko a teburin mai shayi kana cewa mu Najeriya ba ma sa a shugabanni. A'a, kar kai haka. Domin abin da muke yi mu muke jefa kanmu a cikin halaka. Bayan ku Ubangiji ya ce wala tulqu bi aydikum ila tuhalika wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kar ku jefa kanku da kanku cikin halaka. Da kanmu muke jefa kanmu da kanmu cikin halaka. Kuma amma idan an yi ga cikin mulki, idan hantsi ya dubi ludai, sai ka ji talakan a teburin mai shayi iya cewa 'yan siyasan nan da ka tura su sai ka ji shiru. Kaga wannan zaluntar kai ne da yaudarar kai. A yanzu dama ce a gun dukkan wani talakan Najeriya da zai karkaɗe ƙuri'arsa da maƙotansa da matansa ya gaya musu cewa ran zaɓe su tabbatar sun duba wanda ya cancanta yake da quality, wanda ba wai ra'ayin siyasa muke karewa muke cewa zaɓi Kwankwasa ba. Wallahi kyakkyawan zato da yaƙinin cewa Kwankwasa ya fi sauran shi ne ya sa nake duk maganganun da nake a kan Kwankwaso. Amma har zuwa yau 16 ga watan Januwari ɗin nan na 2023, ba wai na baya ba, yau ina rantse ma duk wanda ike ya taɓa bani ko da kuɗin data ne akan na tallata manufar Kwankwaso, to in ya rufa min asiri shi Allah ya tona man nahi. Mutane su fahimci wannan. Don haka idan ma kuskure ne, to ka ɗauka cewa na fahimci kuskure in ma ban fahimci daidai ba, amma kar ka ɗauka miyata nake gyarawa ko kwangila ta aka ɗauka ko sai na aka yi. Har yanzu a official ɗin Kwankwasiya ba ma wanda ya kirawo ni a waya ya ce mun ga kana mana wani ƙoƙari an gode, ba wai ya ban kuɗi ba. Saboda haka kar ka ga matashi irina yana magana akan a samar da shugabanci na gari a zaɓuwa ne, ka ce shi ma ya zama ɗan siyasa, shi ma an biya shi, shi ma an yi kaza. Wannan yanzu da kanka kake yi. Da za ka hankalta da abin da na hankalta, da ka zo an yi wannan aikin tare da kai. Domin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan matakin da ake kai, ba ma iya bidiyo ya kamata mu ringa muna gaya mutane ba. Mu da muke da muryar da za mu iya isar da sako a ji, kamata ya yi mu bar gidajen mu ma mu shiga wasu gurare mu zauna da dattijai da limaman kamsa salawatu da limaman juma'a da dagatai. Kamata ya yi ma a ce ba a zaune muke ba, mun ce ga yanda ya ba zama wani guri
mu ire-iren mu kamata a ce mun yi kwamiti mun shiga wasu gurare muna yin abin da idace don nemo ƙuri'a ko ta mutum 10,000 ce a iyakaran kaina ni Abu Salma a ce na samo wa Kwankwasa ƙuri'a 10,000 kai ma da kake kamar ni ka je a naka wallahi abin da ya kamata mu kenan muna jin cewa ba iya abin da ya kamata ma a ce mun yi ba domin wannan lokacin Kwankwasa ne lokacinsa ne da ya kamata a tsaya a yi aiki ba shirme a social media da kaza ba kamata ya ma a ce aiki muke mata tukuru don mu waye da kan mutane su zaɓe shi wannan ba abin wasa bane ba ina faɗin wannan maganganun daga raina mun taƙaita ne zuwa ga iyayin bidiyo saboda mu akwai abin da kai ba za ka iya yi ba duk abin da yake yanzu abin da zan iya sa data in ɗauki wayata in bidiyo in magana akan Kwankwaso amma wataƙila in shiga waɗansu gurare da waɗansu ayyuka na wayar da kan jama'a ko kaza wataƙila yana buƙatar wani abu na kuɗin da wataƙila ba ni da su ba zan iya yin wannan abin ba kuma ni a nan ma za a gane cewa ni ba ɗan siyasa ba ne da nake cikin wani kwamiti na Kwankwaso ko kuma wata ƙungiya da ake ban kuɗi ko kaza kaga da tuni sai in amfani da kuɗin tunda yanzu za ka samu tsarin Kwankwasiya ɗin ya ware wasu kuɗaɗe ga waɗansu kwamiti da za su yi mai yaƙin neman zaɓe ko kaza wanda ire-irenmu ba a fiye kallon mu ba irin wannan kwamitin a tsarin siyasa ma ire-irenmu ma ba a fiye ma kallon mu ba in baka je kayi ƙarya kayi bambaɗanci ba ma a fiye kallon a nemi irin mu ɗin a zo a yi a ce ga ku mun ga za ku iya bada gudunmawa bari ku je ku yi kaza ba to ina tabbatar muku da cewa wannan abin muna yi ne saboda kishi saboda kaza kuma ya kamata ma mutane su gane cewa ai idan Kwankwaso ma'ana idan ni siyasa zan yi kawai ta neman kuɗi a social media ai ina ganin waɗancan ɓangaroruwan da nake adawa da su sun fi kusa da su biya min buƙatata ko ba haka ba sun fi kusa da su biya min buƙatata amma ban yi haka ba don haka 'yan uwa su fahimci wannan